Tuma saurari dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda shiru ta jikinta duk yayi sanyi ba yadda ta iya da mahaifiyarta. Amma san halinta ba mai kyau bane. Matsawa gefe ta yi da ƙyar taliyarta da saboda rashin makamashi. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan ta gama ta soya manja ta ce, Momi a zubo muku? Yare zakai ta yi tana cewa Allah ya sauwaƙe da cin fara da mai, ko magi babu yawa a gidan firizin. Baba Lami na zubo miki? A'a bar shi kina jin abin da Asabe ta faɗa. Ita da take da sauran ƙwarin ta balle ni a'a ku ci kayar ku. Daga haka ba wanda ta ƙara yi wata yi. Zubo musu ta yi wadda ishi suka ci har da ragowa. Tashi su mutai tana zuba wata uwar miƙa da hamma. Zuwa yanzu ta dawo daidai amma ba sosai ba. Tashi ta yi ta shiga toilet wanka ta yi. A lokacin ana kiraye-kirayen la'asar. Anti Sumu baki ji ana kiran sallah ba za ki koma? Maka na ji ana kira ta faɗa tana zabka mata uwa harara. Shiga ɗaki ta yi. Ci gaba da alwalarta ta yi bayan ta idan ta tashi ta shiga ɗaki. Shimfiɗa dadduma ta yi ta ɗauki hijabin da rage musu. Ta saka ta da sallah. Tudun Yola. Cikin sauri yake tukin babban burin sai isa gida. So yake ya gaskiya saboda gudun da yake zabkawa. Ai kuwa ya isa a 'yan mintoci kalilan. Tun daga nan babban ma'aikatar wutar lantarki hon ya mai gadi ya buɗe mai. Faki ne ya fito cikin sauri staircase bibbiyu yake haɗawa. Na barandar inda za ta sada shi da min falo. Cikin sauri yake komai Hajiya ya tarar tana zagaye ya wame ɗawafi tana ganin sa ta ce. Doctor ya zo yanzu haka yana ciki. Ashraf anya kuwa ba kasar waje za mu ƙara fita ba? Ko za su gano abin da ke damun Intisar? Kasaye da idanuwansa duk irin dauriya ta sani ma yake ya zubar da ƙwallon. A hankali ya buɗe bakinsa ya ce, Hajiya kawai mu haƙura mu bar wa Allah. Sau 5 ana fita da ita ba canji kullum abin ƙara gaba yake. Wancan satin likita ce min yayi a ƙara taka tsantsan da ita. Saboda lakarta tana gab ta ƙarasa zubewa. Yanzu nan nake ce mata na fito da ita ta sha iska. Kai ta gyaɗa min shine na ɗora ta akan wheelchair na fito da ita. Wallahi ban san yadda aka yi ta zabi ba wai ka za ta gani. Rinsa idanuwansa yana roƙon Allah ya bashi ikon cinye jaraba wannan. Yana cikin mawuyacin hali. Ya rasa matarsa sakamakon haɗari. Intisar kaɗai ce ta rage masa sai yayyinsa biyun da ƙaninsa Junaid. Duk wanda ya kalli haɗarin sai ya shiga ruɗani. Motar lotsewa ta yi jini sai malala yake. Babu wanda ya zaton za a samu mutum ɗaya ya tsira a cikin motar. Sai gashi Intisar ta tsira lokacin da motar take marginowa. Da sai bata cillo ta. Banda kujewa da ta yi ba abin da ya same ta. Sai daga baya an kai ta asibiti aka ga lakarta ta samu matsala. Hada gawarta aka kai ta gidan gaskiya. Ba irin kuɗin da Intisar bata lashe ba amma ji kake shiru. Ba wani ci gaba. Maganar ta ma ba fita take sosai ba. Fitowar likita ita ta katse mai tunaninsa da sauri ya ƙarasa gurin Dr. Imam ya ce, Doctor me yake damunta? Calm down, komai ya zo da sauƙi. Yanzu haka ma tana bacci na yi mata allura kamar yadda na faɗa maka. Zan ƙara maimaita maka. Intisar tana buƙatar mai kulawa da ita. Har ta yi bacci ummi na take faɗi. Dole idan muna so tunaninta ya dawo normal irin na da. Sai an nemo wacce za ta zame mata kofi ɗin mahaifiyarta. Ce min ta yi zan nemo mata umminta? Na ce mata yarinyar abar tausayi ce kamar ta haɗu da yarinyar abar tausayi ce kamar ta haɗu da wannan lalura. Gumi ne wanke mai fuska hankici bai zaro aljihun sai goge zubar da ke tsatsafo masa ya ce. Insha Allah zan yi maganin matsalar. Wani kallo Hajiya ta mai da hankalinta gun Dakto ta ce. Dakto na gode sosai. Ba komai Hajiya ki huta lafiya sai an jima. To mu jima da yawa. Fita yi shiga ɗakin suka yi tana kwance. Kalbar da Hajiya ta yi mata ta ƙara yi mata kyau. An mata ado da pink da blue. A dan rigarta. Zama yi a bakin gadon yana shafa fuskarta. Allah ya baki lafiya ta kwarata. A hankali ya motsa labbansa ya ce amin. Wace shawara ka yanke akan batun Doctor? Ba ƙaramin saka shi rudani maganar Hajiya ta yi ba. Sarai ya san halinta kamar yunwa cikinsa. Gashi Doctor ya ƙara saka ta a hanya. Dama kullum maganar ta sai ba ta tafi ba za ta dawo ba.
ka yi ƙoƙarin fitar da ita a ranka tsakaninka da ita addu'a. Ganin kamar baya sauraron ta ce kai da kai fa nake. Hajiya wallahi ban san abin yi ba. Ban gane ba, lafiyar ka kalau kuwa Ashraf? Tagumi yana fargabar abin da Hajiya za ta ce. Ba zai iya zama da kowace mace ba, tunda Nusaiba ta tafi ta bar mai duniya. Zai ci gaba da zama har shi ma ran da kwanansa zai kare. Yana fatan Allah ya haɗa sa a aljanna. Wallahi Ashraf buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Idan har baka nemi mafita ba, to wallahi ni da kai ne zan nemi wacce naga ta dace na aura maka. Shi ma mahaifinka ya zuba maka ido yanzu Junaid, yau sauran wata 5 a yi bikinsa. Amma kai ko a jikinka, rayuwarka kake ba abin da ya dame ka. Ina ji ina gani ba zan rasa intisar ba. Bayan kana da maganin matsalar ta, na rasa 'yar uwata. Na zo na ƙara rasa Nusaiba, ita nake gani nake jin sanyi a raina. Ita kadai ce ajiyar da nake gani kamar 'yar uwata Hamdiya. To ita ma Ubangiji ya ɗauke ta. Shiru yayi ya kasa kwakwaran motsi. Har ta gama ya tashi ya ce zan shiga daga ciki ba zan koma gun aiki ba. Oke haka kurum ta ce masa ganin kamar ran ta ɓace yake durƙusa ya ce. Hajiya ki hakuri insha Allah komai zai zo ƙarshe. Murmushi ta yi ta dafa kansa ta ce. Da yardar Allah, Allah zai zaɓa maka matar da za ka ji daɗin zama da ita. Za ta kula da maraicin Intisa. Na san abin da kake hange kenan shi yasa ka kasa aure. Insha Allah za ka samu farin ciki Allah ba zai tabar da kai ba. Tashi yana murmushi fakar idansa ta goge kwallon. Hakika suna cikin jarabawa sai dai Allah ya ba su ikon cinye ta. Fita yi kai tsaye sashen sai shiga. Ciro waya sai ya ajiye sannan ya kwanta akan kujera. Yana kallon fo ya lula duniyar tunani. Unguwar 'yan bita ƙofar Nasara. Tun daga nesa kake hango 'yan caci dankan sai buga ta suke. Asabe ce ta fito tana gyara ɗaurin zaninta da taba a faranti irin na silba ɗin nan. Da goro har da litar ta ajiyewa ta tana cewa. Yauwa jagwa gashi nan ta 5,000 ce cif. Wallahi na gaba haka ba billahi lazi sai ka biya na ficika ba za ta yi ciwo ba. Asabe idan zaki dinga zargi na to wallahi zan daina amsar kayanki. Ke kenan kullun zuciyarki da tsatsa? Kut langa-langa ce ba tsatsa ba. Sau nawa kake min runtu? Shafa gemun sai ya ce sau uban talli. Me kace? Yan dariya shakiyanci yana cewa a ba magana kika ji nayi ba. Sai ta gane sunan babanta ya kirawo. Ya ce sau uban talli tashi ta yi da ce na da police station belin Sunusi. To sai kin dawo. Yauce ne ya dago da sauri ya ce, Asabe ina zuwa haka da yammacin nan. Kike sauri kamar zaki tashi sama ko wani abin ne ya faru ki dan tsakura min. Wani kallon banza ta mai ta ce, Gyaute inda ka aiki ne. To abin kuma har da faɗar magana cewar Gyaute. Yana har haɗa katin karta. Gyara mayafinta ta yi ta ce, Ajiye ni kai da za ka yi min wannan magana? Kai kenan jiya iya. Girgiza kai ya ce Allah ya baki hakuri. Amma wallahi zaki zo ki same ni sai na karta miki rashin mutunci. Yana gama fadar haka ya juya ya ci gaba da cacarsa. Wata dariya ta sheke da ita ta ce, Mu dai kartawa juna har ni zaka fada ta canci? Ka manta wace ce ni? Ina fa na manta. Wane bai san halin uwan talla ba. Ku dai ga kunan duk ba na Allah ba. Gwara mu gidan malamai ne. Wata uwar dariya ce tana buga cinya ta da rausaya irin na tsofaffin 'yan bariki. Sannan ta juya ta fara tafiya. Wayar ta ce ta fara ringin a ciki ta soke ta da sauri. A ciki ta soke ta. Da sauri ta fito da ita ganin sunan DPO. Wata uwar dariya ta yi tana cewa, Shegen kaya ya ga har yanzu bai ji wani motsi na ba. Shine yanzu ya biyo sawuna. To gari ya cuta aljihu ba ko sisi. Dagawa ta yi ta kara a kunna ta ce, To uban son kuɗi dama tun da na ga ka kama yaro na kuɗi kake nema. DPO ya ce ki zo da wuri wallahi don gobe zan tattara su na kai kotu. Babban laifi ya aikata kuma har ke ta shafa domin cewa yake ce dilar sai da kayan maye. Duk wani kayan maye kina siyarwa har da hodar Iblis. Da haka idan baki zo ba har ke ta shafa ato. Afsace ta ce, Kai anya kuwa kanka ɗaya? Na zama dilar kayan maye na zauna a haka? Kai ka san wallahi na fi ƙarfin gidan da nake zaune. Sai dai zama a GRA. Kuma wallahi ƙarya kake ka ce ya faɗa maka haka. Haka kurum sai ka bushi iska ka dinga kama mini yara.
To wallahi hawainiyar ka take yayi ramata. Gani nan zuwa 5,000 zan baka da ita ko daga ita ko kobo ba zan ƙara ba. Domin wallahi a haka ma da nawa na ƙara, ka san an kama Anai. To na ɓatar da kuɗi wallahi kafin a sako shi. Hukuncin shekara 5 fa aka yanke mai. To ko wata 7 bai ba suka sako shi. Yanzu a kuɗin da suke tara sauran 3,000. 'Yar satan nan ba su samu suke yi suna yi ba yanzu. Kowa taka tsantsan yake da abinsa, rayuwa ta yi tsada. Yanzu so nake na tafi Nijar na nema musu sa'ar rufe ido. Dan fara za su fara wallahi ina dalili. Ba ni da komai ya ƙare. Cikin daga murya DPO ya ce, to wallahi kar ma ki sake ki zo. Me kika mai da ni ban san me nake ba ko me. Belin kwatan ɗan ta'adda shine zaki yi a fakke? Yawa belin karamin ɓarawo? Tam, gyara kalaman bakin ki ke ma kin san ba zai yi sabo ba. Bindiga a ruwa. Da sauri ta tara numfashinsa ta ce, to ka ci gaba da rike shi. Yawa da canicanci nake maka bayani, ka kasa fahimta. Kana ga GB ajan ɗan Bashir ya kake so na yi da raina. Sai ka san yadda aju yake, ba sai na tsaya ina yi maka dogon bayani ba. Dole rance zan ci nima na fito na watsa 'yan dubu-dubu. Ke wai da ruwa muke magana? Ki tsaya kina yi min soki buzuru. Ke ma baki wuce na jifa ki asali ba. Ha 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 ana yi muna jin daɗi. Ni Asabariza za ka je ba asal tab. To wallahi ka iya bakinka. Ni abin kunya baya na bashi. Sai na tona maka asiri ko banza zan samu sassauci a gurin hukuma. Amma kai fa hukuncin da baka sani ba ka take kana karɓar haram. Ta faɗa tana girgiza yawa a gabansa take. Jin wayarta ta ce kid da sauri ta duba dadiya ta yi. Ta soke ta inda ta fito da ita. Kamar saukar aradu ta ji durowar mutum ya ce, ke kawo waya hannunki. Da sauri ta ɗago tana hura hanci ta ce, ban gane ba. Za ki fito da ita ko sai na yi gunduwa da namanki? Cikin sauri Asabe ta ce, a'a, sala za ka yi da namana. Ɗan kuka ashe haka ka zama? Da sauri wanda yake laɓe ya fito shine wanda idan ya kwata zai cilla mai ya gudu. Yana shan sholisho ya ce, Baba an Karima na uwar ga falallo ce. Da Allah can zo mu wari. A'a Hafizu, da ka bar sa na ci kutumar ubansa. Wallahi har yanzu ni ma ina ji da dabanci. Banda haihuwa da ta gama buɗe gashi na ai wallahi da tuni wani zancen ake yi. Ba wannan ba. Cewar Asabe tana kulle mayafinta a ƙugu. Wucewa suka yi ba tare da sun ce mata komai ba. Kunce mayafinta ta yi ta ɗaura a kafaɗa ta ci gaba da tafiya. Tana 'yar waƙa bakin titi ta tafi ba tare da ta tsayar da menafef ba. Ta fara tafiya har ta isa police station. Tana shiga ta ce, ɗan Bala ina DPO yake. Banza yi mata ya ci gaba da rubutunsa. Doka kantar da yake rubutu ta yi ta ce, kai ɗan Bala ba da kai nake ba, amma ka ci gaba da rubutunka ka ba banza ajiya ta. To wallahi zan yi maganin ka har ni zaka kalla ka watsar ya wasa'ar wasanka. Daga littafin sai yana duba tamkar da dutse take magana. Afsace ta warce littafin ta ce, tambayar ka nake ina DPO yake. Ya tafi koyo sallama ya bata amsa kamar ba shi yayi magana ba. Kama gogo ta ajiye littafin ta ce, to yanzu na fahimci inda ka dosa kuma zan yi maganin ka. Kofar Inusa ne ya shigo yana cewa tab yau manyan kasa ne a gidan namu. Ya sana fuska ta ce, kai ni ajiye wannan wasan a gefe. Ta wuce ta kawo ni shi wannan cutar kurumta ce ta kama shi. Na tambaye shi yayi shiru yana yi min kallon hadarin kaji. Kofar Inusa ya ce, Hajjaji me ya faru? Duk wata hanya ta kurɗa kin san na ƙware a gurin nan. Ba inda bana shiga na fito. In dai da hatumin nan nasara. Kina manna min zaki ci information. Zama ta yi akan benci ta ce, ku fa tsiyata da ku kenan komai kuɗi. Wallahi ku guji ranar da Ubangiji zai damƙe ku. Ina jiye muku wannan rana, amma ba kwa ji haram kuka saka a gaba. Duk inda cin hanci yake kuna nan. Ku da shi kamar ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Kin ga faɗa min me ya kawo ki? Na lura yau ba arziki kika zo gurin nan. Cewa Kofar Inusa. Kamar kuwa ka sani, dan wallahi kalma kaɗan za a yi min na zubar da haƙoran mutum. Asabariza, tambaye ki ne me ya kawo ki? Amma kin tsaya kina ta min wasu zantuttuka. Ga abin da na tambaye ki amsar da ke bani daban. To bani da lokacin fast. Maza faɗa min abin da aka yi. To sai ka nuna wanda ba shi da abin yi ta faɗa tana hararsa. Ke ki fita idan sa'in sa kika zo yi gurin nan. Dan Bala ya faɗa yana haɗe rai domin san ba shiri suke da ita ba. To fa yau nake ganin ƙudurar Allah.
yanzu fa zai iya daga ni ya fitar da ni. To wallahi baka san wace mace ba, zaka haɗu da na sani mara adadi. Ta faɗa tana hura hanci. A'a, abin duk bai kai haka ba. Mu nan gurin wajen sasanci ne ba gurin tada tarzoma ba. Ki Asabe me ya kaki? Uwar ki bar gurin nan. Domin na lura yau transformer kika haɗiyo. Alƙur'an ba za ki amayan man da ita anan ba. Yanzu jikinki sai yayi tsami. Hukuma gaba take da kowa, cewa Kofar Inusa. Tamkar mai shirin ɗauko duniya haka ta zura hannu a zanenta. Tana lalube. Tsayawa suka yi suna kallon kudurar Allah. Sai can ta fito da kuɗi washe baki ta ce, Kofar ina DPO. Kawai da fuska yana gyara zaman hularsa. Kallon sajan ɗan Bala yake domin shi ne gaba da shi. Yanzu yana ba daidai ba DPO zai yi magana. Wannan halin nasa shi yake gudu. To fa kai ma na yi maka magana ka yi shiru, me hakan ke nufi? Wallahi ni karamin aiki na ne na shiga har ofis ɗinsa. Don wajen nan ba baƙona ba ne. Wani satin Nijar zani. Na je na nemo sa'ad da yaran nan za su dinga samun ɗan naɓatarwa. Komai ya tsaya cak, ɗan kuɗin da suke tara shi ma yanzu ba wani bane. Da yake yanzu ba lokacin siyasa bane. Ba ɗan siyasan da nake gani, da haka raina duk a ɓace yake. Ku yi wa kanku ƙiyamun laili ku faɗa min inda yake. Bayan kuma shi ya ce na zo ya kama Sunusi. Kallon kallo suka shiga tsakaninsu ba mai magana. Sajan ɗan Balani ya ce, yana ganawa da baki ne. Ai bai rufe bakinsa ba sai gashi ya fito yana washe baki ya gonar auduga. Shi da wata 'yar duniya sai gyara mayafinta take. Yana ganin ta ya ce, Sweet sai mun ƙara haɗuwa, na gode da kamun ziyara da kika. Wani fartai da idan ta ce, Sweet karka dami insha Allah za ka dinga gani na akai-akai. Wata dariya DPO yana shafa ƙaton cikinsa ya ce, ai kuwa Sweet na gode sosai. Hannu ya ɗaga mata ta ƙulewa ganinsa. Sannan ya juya kan Asabe ya ce, Asabe 'yar tasha, ke da na ce miki karki zo shine kika zo? Me zan miki belin katotan ɗan ta'adda zan bayar a 5,000? Yawa belin ƙaramin ɓarawo? Me satar kaji? To ko masu satar waya idan sun kawo min ziyara, haka kurin ba tare da wani abu ba 50,000 suke bani. Shi yasa zaki ga bana kama su. Na basu suna yadda suka ga dama a garin nan. Balle belin ɗan daba makashi. Mutum nawa ya nakasta? A ka'ida ma wallahi gidan gyaran hali za a kai shi. Ai mai ɗaurin rai da rai, amma saboda kin ɗaure mai ai gashi nan yana yawo a gari. Kwantar da murya ta ce, DPO ka taimaka wallahi 5,000 ɗin nan ce da ni. Kuma kaga, kin ga bana son dogon bayani. Shigo daga shiki. Tashi ta yi tafi bayansa. Zama ta yi akan kujera shi ma ya zauna a tasa ya ce, ci gaba ina jinki. Yawwa, taimaka za ka yi ka sakar min shi a haka. Yanzu harkar damfara nake so su fara wallahi. Gari fa ya ci wuta. Ji kake duk ba wani bayani. 'Yan siyasa ma yanzu ba lokacin zaɓe ba ne. Ka san ita wannan gwamnatin bawan Allah nan baya yawo da 'yan daba. Sai ma ya nema musu abin yi. Dan shiru yayi sannan ya ce, to ba na amma wallahi dan ke ce. Da a ce wata ce wallahi ba zan karɓa haka ba. Ko kuɗin da na kashe mai ban mayar ba. Ga zagi na da ya dinga yi. Kullum sai ya saka na siyo masa tabar wiwi da maganin sauro. Saboda tsabar samun waje har da a siyo mai turaren wuta. Na ce wallahi baka isa ba. Nan ba ɗakin uwarka bane. Ko gidan uwar ga falallu bane. Rasa yadda kai tayi tana cewa na gode DPO. Allah ya bar mu tare. Allah ya saka wata rana a baka aiki. Wai za a ga iya shege. Ai harka zan fara da 'yan fashi. Kin san sun fi kawo kuɗi mai tsoka. Wallahi wata miliyan 20 a sati sai na je ta account ɗina wallahi. Kai DPO wai ina zaka kai kuɗi haka? Ni ma ba ni kaɗai nake cinyewa ba. Ni da abokan hulɗata muke cinyewa. Sun fi ni maci wallahi. Sai da kuɗi suke zama, idan ba kuɗi wallahi kashi ya fi ka mutunci a idansu. Shi yasa nake neman kuɗi hurjaja domin a samu a faranta musu rai. Cewar DPO yana amsar kuɗin da ta bashi. Tashi tayi tana cewa to zo mu ji ka sako shi mu tafi tare, domin wallahi ba zan yadda ba na tafi na bar sa ka sake sabon lali. Tashi yana cewa ke ko irin ke wannan tawa biki ba? Haɗe rai ta ce wallahi tunda na yi aure na bar wannan sabgar ko sha'awa ba ta bani. Da dai har a kwanar ɗan gora na zauna zaman kaina. Kai duniya. Haka ma fa ta yi mana da kyau. Wasu suna can sun haukace. Amma kika saka 'ya'yanki a wannan hanya, kin san da haka?
ya faɗa yana kafe ta da ido domin har yanzu da kyan jikinta. Komai yana nan kamar ba ita ta haifi zaratan 'yan matasan nan ba. Har guda 4 rikis. Lashe baki yayi ya ci gaba da cewa, "Please ko sau ɗaya a bani na taɓa." Tun masu saurare za mu dakata anan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.